sanadi na so shi ya saka ni a tarko na so wanda ba zai iya wucewa ba. La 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 sanadi na so shi ya saka ni nake ta maye, sanadi na so mai sa kuka. Nabila ni kike duba tsaban ido na kina faɗa min munafiki na. Faɗa maka munafiki in ba munafiki ba kai me ai sunan da ya dace da kai kenan munafiki. Duk wani kutungwila da munakisa na san kai kake hada su kana da Abbas to kun bari ka ji ka sani. Aure na da Abbas yayi kusa. In baka sani ba ma ka sani munafiki kawai banza. Ai na rantse da Allah Nabila in kin ga an auren da shi dai bayan ranmu. Wallahi. Haba. Me ne da ke sauran titi? Gaskiya ne magana da liman ya faɗa yanzu. Amma tsarin ƙasar nan ni a tunanina wato laifi ne da muka yi mata taron dangi, kai kana ciki wancan yana ciki wancan yana ciki. Abin da ya fi mana sauƙi in har muna son ya ƙasar mu ta gyaru mu hau hanya daidai to mu tuba ga Ubangiji, kowa ya san abin da yake na laifi ya janye ya daina mu dawo kan tilwa. In Allah ya fi mana duk wannan abu ne wanda yake mai sauƙi, amma tabbas ƙasar nan ta kai inna lillahi wa inna ilaihi. Allah kai mana maganin abu. Allah kai mana maganin abu. Yanzu gaba ɗaya ma ni fargabata. In na je gida lissafin da za a yi. Wallahi kuwa. Sanadi na so shi ya saka ni a Wa alaikum salam. Sani naunu. Lafiya kalau. Lafiya sai. A'a. To. Wannan kuma fa. A ita ce Amira da nake ma magana. To, ita ce wannan? Kwarai kuwa. Wacce kake gaya mini kun yi maganar auren? Insha Allah. Ita ce wannan? Ita ce. To alhamdulillah. To ina muku fata alheri. Kuma ina muku nasiha. Ku ji tsoron Allah. Wannan soyayya taku ku tabbatar da ce kun gina ta ne don Allah ba don son zuciya ba. Idan kuka yi haka to in Allah ya so da za ku samu ladan abin kuma za ku ci ribar abin duniyarku da lahirar. Da fatan kun gane me nake nufi. Kuma alhamdulillah duk dai gwargwado dai haka Allah ya nuna min wannan yarinya mutuniyar kirki ce. Daga gai da ni da girmama ni da naga tayi Allah ya sa wannan lamari ya dore. Ina muku fata alkhairi. Ku karasa gidan sai na zo. Ni ma nan akwai ɗan abin da nake jira ne. Nisa da mun taho daga masallacin na ɗan tsaya. Ku gaida ita. Ki gaida mutanen gidan naku kin ji ko? Ki gaida baba taki. Allah da iko yake. Allah mun gode maka. Yarinya mai hankali mai nutsuwa dama haka Allah yake. Kadan ka zama mutumin kirki to dukkanin abokanan mu'amalarka in Allah da sai Allah haɗa ka da mutanen kirki. Ka ga Allah haɗa shi da daidai kansa yanda yake da biyayya da hankali. Kaga Allah haɗa shi da yarinya daidai da shi mai biyayya kamar sa. Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. A ce ni ma Allah ya tausaya mini ya mai da Nabila haka da na ji daɗi. Allah ya mayar min da Nabila ta zama haka wallahi da na ji daɗi. Amma yarinyar nan yariya ta zama bazo-bazo shinkafar kasuwa. Sanadi na so mai sa kuka da hawaye, sanadi na so shi ke sa a zamo tagwaye, sanadi
ke kika tura a kira ni? Ni ce. Dan Allah da Annabi tsaya ka tsaya. Magana ne ke son da kai mai muhimmanci. Tunda kin kira Allah da manzansa, kin san mu masoyin manzon Allah ne. Dama akan magana na ne da Abbas. Wallahi na kasa gane kan Abbas. Shine da yake naga kai abokin shi ne. Shine nazo dan Allah ko zaka shiga lamarin. Okay, kin manta lokacin da kike cinin mutunci? Ashe dan iska ma yana da rana. Kin manta lokacin da kike cinin mutunci kina bin lungu sako kina ce ni dan iska ne. Abbas bai jin maganar kowa in ba magana na ba. Haka naga Abbas din ai gidan kudiya. Me yasa ke biki je kika samu Abbas din ba he kin zo gun dan iska ya je ya samu Abbas ya bar magana ko? To wallahi bar na faɗa miki. In dai Abbas ne ba abin da dan ce mishi a game da ki. Ka gama? Na gama. To ƙarya aka maka kai ba munafikin bane? Munafikin banza munafikin wofi dan kana na zo ina lallaba ka shi kake son ka ga mu magana? Okay, hali dai ba za a canja ba. Hali dai ba za a canja hali ba. Wallahi ba za a taɓa canja hali ba yasa na cewa Abbas duk lokacin da Abbas zai jawo ki a jiki mun rabu da Abbas. Wallahi. Idan ma ba tsotsayi ba har zan tsaya ina tsayin yawo da kai wani gaza da kai gara da kai. In ban da ma lalacewa ba ma menene Abbas zai yi da ke? Dan girman Allah Abbas zai yi da ke ko mata sun kare a duniya Abbas me zai yi da ke? Wanda an gama barbaɗar da komai a titi. Abbas din da yake abin nan ne ya auri saura ni da irin ku ne ma ɗan hizba za su ringa kamawa da na ji daɗi. Albishirinku masu sauraron waƙoƙin Hausa musamman ma na soyayya. Fasihin mawaƙin nan naku wato Awwal Ango yana gabatar muku da sabon albam ɗinsa mai suna Sai da ke. Sai da ke kundin waƙoƙi ne da ya ƙunshi Waƙoƙi masu sanyaya zuciyar masoya kamar irin su Burina. So. A duniyar so ni naki ne, masoyiya sani a zuciya. Kana da ni ina da kai, ya sahibi ba zan bar ka ba. Masoyiyata. Masoyiyata sarauniyata a zuciyata. Sanki ya shige ni ya taɓa ɓargo da jijiya. Zan bi zaɓi na. Zan bi zaɓi na wacce ke raina. Farin ciki na ce a duniyar kauna. Ba mai raba mu. Ba mai raba ni da kai, sahibi a yau a gari. Yau duniyar sanka. Kuwa Abbas dama ina neman ka lalle akan wani yare kai baka zo ba waɗanda suke ba ka hana sai yau kai baka tura kuma kowa naka ba sai yaushe ke na haƙuri ban san shi ba sai ka bar ni kawai ana zance na da ana nuna ne in zama tsohon maza a titi to ka gama wani ka jima abin da gyama wallahi daga yau sai yau ka sake ganin kafa ka kofar gidan kana jiya kuwa sanadi na so shi ya saka ni a tarko na so wanda ba zai iya wucewa ba. Gaskiya akwai damu
amma ta wani wajen ba damuwa ba ne. Na san dai abin da kake gudu, kar a shiga tsakaninku da Amira. To bari an faɗa maka, kai kana da hanyar da ba za ka taɓa rabuwa da Amira ba, bar na faɗa maka. Kawai abin da wannan shi ne kawai shawara na, ko ka ɗauke shi ko ka rasa Amira, ni dai kaga tafiya na. Abbas, ba na faɗa maka magana ba ne domin ka sa kanka a damuwa, na faɗa maka ne domin ka san me ake ci. So Amira, ai dole hankali na ya tashi. Ni ji nake yi kamar kawo so yake yawa da ke. Ba haka bane Abbas, kaga kullum ƙara girma nake. Dole kaga hankalin su ya tashi. Su so su aurar da ni, su fa zuwa musu yake amma har yanzu babu wani tsayayyen magana ɗaya. Kaga dole su faɗa min wannan magana. Sanadi na so shi ya saka ni a tarko na so wanda ba zai iya wuce. Abbas, kawai mafita ya dace a samu ba damuwa ba, idan mun shiga damuwa ba mu san me abun yi ba. Ya dace kai tunani mu samu mafita a wannan rayuwa saboda ba zan iya rabuwa da kai. Biyar ana lafiya, me ya faru? Ina ruwanki? Ban zo gidan nan na miki wani ba akan Abbas, akan ta fita akan Abbas. Ai na zo na miki wani. Yanzu ki aka Abbas ina kizi shi irin wannan abubuwan? Tantamawa kenan kike akai. To ina so na tabbatar miki ni da Abbas ba abin da zai raba mu da shi, ina son shi sai dai akai gawanki a kabarta. Yasa da so abin da zaki babban laki. To bismillah sai ki ta abin da zaki iya ga waje ai mu gani in za kwallo. Amira, dakata. Baiwa Allah ta ta. In dai akan Abbas ne daga yau ta rabu da Abbas ba ita ba shi. Ta rabu da shi. Allah ya baki hakuri zaki. Umma ba ni ba Abbas ba abin da zai raba da Abbas sai dai ta yi ta gama. Ina da tabbatar miki da abin da zai raba da Abbas sai da Abbas sai ta. Albishirinku masu sauraron waƙoƙin Hausa musamman ma na soyayya. Fasihin mawaƙin nan naku wato Awwal Ango yana gabatar muku da sabon albam ɗinsa mai suna Sai da ke. Sai da ke kundin waƙoƙi ne da ya ƙunshi Waƙoƙi masu sanyaya zuciyar masoya kamar irin su Burina. So. A duniyar so ni naki ne, masoyiya sare a zuciya. Kana da ni ina da kai, ya sahibi ba zan barka ba. Masoyiyata. Masoyiyata sarauniyata a zuciyata. Sanki ya shige ni ya taɓa ɓargo da jijiya. Zan bi zaɓina. Zan bi zaɓina wacce ke raina. Farin ciki na ce a duniyar kauna. Ba mai raba mu. Ba mai raba ni da kai, sahibi a yau a gari. Yau duniyar sanka. Sadaukar da kaina. Sadaukar da kaina a so, ko na mutu zan so ki rayu. In har na mace sanadinki, kalmar so za fata rayu. Sumayya. Mai sona zinariya ta kyakkyawa kin ɗara mata. Sumayya kina a raina, san ki ya zama jinin jikina.
Maryam. Maryam ce sarauniya, mai kyawu na idaniya. Sai da ke abar suna. Ke ce farin ciki na. kina raina. Da kuma waƙar tauraruwa. Za ku iya samun waɗannan daɗaɗɗen waƙoƙin a channel ɗinsa mai suna Awwal Ango TV da ke dandalin YouTube. Maza ku garzaya domin samun waɗannan daɗaɗɗen waƙoƙin tare da fasihin mawaƙin ku Awwal Ango. Za ku iya samun shi a kan lambar waya 09034284488. Kar ku manta Awwal Ango TV yana nan a dandalin YouTube.